Bani gani ne? Allah sarki ne na ajiye ga Ali. Allah ba ya zaba. Mani mantuwa farkon kalmata ne ni da ke kauna muka faro ni da kaina na zo neman izinin ki sannan muka je na mai na so masu sanya nishadi a bakina na tsaro lokaci guda na sace zuciyar da ke so daga sauraro ni da ita sai muka saba sai na fara doro sai na nuna take farin ya sauya mai zagafi ta goro gidan ku za ka turo. Dale. Tafiya ba mutuwa ce ba, me yasa ba wani ba za na amince ba. Cikin wawa sabo ba masanta ba, ba da shi ba za na sanya hawaye ba. Ina kiran bayar ki kuma ba ki ɗauka ba, ya za ka yau da na ban miki laifi ba. Malamin na yau ina ne mutuwa, ni ban da rayuwa kan ba da ke ba. Na isa da lafiyar ki ina duba, na isa da lafiyar ki ina duba, na isa. Shi alade guda, injini ma kai, ni dan buru ba amma ba.